sako a kotun koli. Ɗan kasuwa transporter ne, masu wake masara tudun hatsi ba su ja ba. Ya jinjina wa gwamna Inuwa lokaci bayan lokaci yabo mai dama. Aikin kwarai da kishi yayi babu bambanci lili wai hakan ne girma. Wata yake yi ma mai dama popular story banmu ne hakan ai noma. Aikin ka ci gaban gwamnawa in ji dan Musa lili zahiri ba wai ba. In ji shi haka zabe kau ba zahirin ka fari ba da ninka aikin lada. Mai jujjuya ya ba ma kullum ayyukan ka da takin ka ne yabon alfanda. Dan yaya inuwan gwamnawa ga misali kowa a nan yake yin gada. Indu Ibrahim Musa shi ya ce na faɗa tanadinsa ne ba ni ba. In ji shi haka zabe kau ba zuciyar ka fara ilimin kama mai haske. Gamji kake da kasitar ne ga manoma har za su fara roron wake. Mulkin ka karkara ko birni kankana manya sai yabo da tarin take. Ainihin shi ya labarta min kaga da rakatan yan tudun nasiba wai ba. In ji shi wai ina na tama ayyuka titi kwalbati gari ga haske. Dan yaya inuwar gumbawa kai ka samu yabo dan farin gida wankake. Ka gyara har da asibitoci in ji dan Musa lili mai hatsi mai wake. Sura aradu ta kai bango gwamnatin nan ba za a mai da mu bare ba. Alhaji Ibrahim Musa lili mai juji ya ce idan ga murya sun ji. Birni da ƙauyuka an taso mai adawa ai dole kadawar hanji. Makin garinmu ne gumbawa in akwai inuwa gida makwabta sun ji. Mai jita-jita zancen banza zo kale ka ga ina ba zan yi ma ƙarya ba. Karamar jiha ashe ta girma sannadin kishi har ina da tarin gyara. Allah ji kan abace da farko shi ya ba mu state babu tambaya mun tsira. Na biyunsa baba Hashidu shi ma mai biya ne mulkinsa babu da mai tara. Yau ba su babu su duk sun je amma na dai ba su bar mu nan cikin kora ba. Sai goje mai hagun mai dama mai school of nasara da university ta zo. In sha ruwa na dadin kowa ga iya fiti ya jure sun kwama duk sun zo. Alhaji Ibrahim Musa lili mai juji yake kira masoya sun zo. Ya bayyano da kan manufofi kan garin Gombe ba zai abin da ba daidai ba. Sirkin da su jalo waziri sannu baban Zainab na yalwa zakin fama. Nisantar da cikin sanatoci kayi daidai tilas yaban ka zakin fama. Kotu zai kira sai an zo dole amsa kira tun da dai akwai tabarma. Tsohon direba wane sabo kankanan yara sun zube suna matuba. Sai baba Ibrahim dan Gombe mai abin a gani mun ga ya kwatanta shi ma. Mai juju ya daga ma hannu ya kwatanta mana dole ne mu taufa mu ma. Kai ne nake kira mai kwalta ka gama lami lafiya ka huta kai ma. Kwalban tana jira sai ka je Gombe mu dai ba za mu daina tafawa ba. Ko za a ce akwai sabani mu siyasar mu ba za ka ce akwai gaba ba. Ba a kwanda mu ba an tashi da mu duk kiyayyar ka da mu ba za ka jajanta ba. Mu kanmu mun haɗa gwambawa addu'a ta iyaye da malamai ba wai ba. Sarkin mu Allah ya sha fama addu'a babu daren da bai tsaya da mu ba. Rabbana ya nisanta mu mu kawai gari babu shi kamar bai
ka zo in kana nan ba za mu sake kokawa ba. Alhaji Ibrahim Lili tausayawa gadon ka ne a layin farko. Karan gwajin kashi sai karfi ni na damu ka banke su masu gadon sanku. Alhaji Ibrahim Lili na sanar musu kafin biki da layin baiko. Kayan na ayyawa dan kai ba da ba za su yi karfi su jagori da baka ba. Alhaji Ibrahim Lili in fahimta kafi su ne muke gaggawa. Ka zo gida har kullum ga matasa zancen su har zuwa dattawa.